Jarumi, jarumi. Mai gyara ne wallahi irin dai abubuwa haka ƙananu da sauransu. Anti Burera! Anti Zara! Na'am! Lafiya Burera! Me yake faruwa? An zo ga fitowa na ban ɗaki kenan yanzu na kasa. Ina ba ka da kaya. A'a wallahi mai gyara ne wallahi irin ƙananun abubuwa bala kafinta ne turo ni ai bala kafinta na nan baya bala kafinta ne wallahi turo. Bala kafinta? Malama ce kayan nan. Wallahi irin gyaran raki nake yi na ƙananan abubuwa hakan nan. Ƙarya kake ɓarawon banza ɓarawon yofi. Ka ɗauki kayan mutane ka ce wani bala kafinta ne ya turo ka? Wani ne bala kafinta? Na nan baya. A'a wallahi mai aiki ne mai gyara ne wallahi. Mai gyara? Kakkare na mu mutane wa yau mana. Da ka ci sama da muka fita ba mu maka lugude ba? Har kana da baki da zaka ga mana wani magana? To wai ma me ne ma a cikin wannan abun ka ciro mu ka ciro mu gani ka bude ka bude mu gani me ka cire mu gani la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari shiga in dauko waya na in kira yan sanda ba sai kin kira yan sanda ba bari mu da shi mu shiga cikin mu masa aiki kawai mu sa shi a daki mu je mu masa lugude ya gane barawo a hannun mata haka za a yi haka za a yi bari abin da zai faru kenan ka wuce mu saka mai wuya saka mai wuya wayo Allah na shiga uku da wayo saka mai wuya na shiga uku za ku saka mai wuya saka mai wuya ka shiga ya wayo Allah na shiga uku da wayo ya za a yi saka mai wuya ka shiga ya za a yi wayo saka mai wuya saka mai wuya saka mai wuya bari mu da shi mu shiga cikin mu musu aiki daga shi daga yanzu kai ka sani zaka sadar sai ba abu ya